Allah kawo mu azumi, duk mai aikata zunubi sai ya tsaya roki Allah, Allah ya he mai. Mu dai gashi mun zo gida muna azumi, yanzu haka ma ina cikin iliyan mu ne. Amma tun kafin azumin nan an yi wata cuta da dana mu wasa. Mun zo gida mun zauna fiye da ƙarfin wata edo ni dai na bu wata ɗaya gida. An ce wata cuta ta wato corona virus. Mun yi gaskiya ban ji wanda ta kama a irin manyan state-state ɗin mu na arewa ba. Sakkwato dai ban ji wani ta kama shi ba. Katsina ma ban ji wani ta kama shi ba. Kano ma eto Kano kwanakin baya to ni dai ban dai sani ba, ba zan yanke hukunci ba. Kano ni ma na da an ce can ma wasu ta kama. Sannan Kaduna. Kaduna ma an ce ta kama gwamnan mai Rafa'i amma ya warke. To wannan dai tsakanin su ne dai. Mu dai Allah ya sa a cikin wannan wata na azumi ƴan uwa da abokan arziki mu roki Allah Allah ya kawo mana da wannan cuta. Duk mu ci gaba da huɗuɗin mu kowa yana gaishe da kowa da kowa. Mun ji jiki ai. Allah ya mun ji jiki. Allah zai sa mu cika da imani.